zama darasi. Yusran Kabir tai ban kwana saki uku yayi zahiri gashi ya fada garari yan uwa ya zama darasi. Rayuwa riba in ana san ka babu kai bayan garari wanda ke san ka kaga tabbas da shi fa za ka yi alfahari. Matata wadda ke bida ta saki uku ne ba nazari na sake da ina ta kuka ku biyo ni ku ji ba'asi. Yusran Kabir tai ban kwana saki uku yayi zahiri gashi ya fada garari yan uwa ya zama darasi. Ka saki da saki uku gidan ka ba da dawowa zuciyar ka ta rinjaye ka kai kowa sai ka yi hawa. Ka saki da tun baya yanzu gona kai dawowa babu aure da ni da kai musulunci darasi. Yusran Kabir tai ban kwana saki uku yayi zahiri gashi ya fada garari yan uwa ya zama darasi. Yau kukan zuciya nake yi ido hawaye ke fita da na sani nake da saki ukun da na yi ba mafita. Da a ce saki ɗaya ne maki yau za a sama mafita. Na hukunta saki uku gashi yau na ga darasi. Yusran Kabir tai ban kwana saki uku yayi zahiri gashi ya fada garari yan uwa ya zama darasi. Yusran Kabir tai ban kwana saki uku yayi zahiri gashi ya fada garari yan uwa ya zama darasi. Yanzu ni ba warwar ka bace ka yau duba babu aure tsakanin mu mun zamo tamkar ya da uba. Ina gaunar ka zuciyata yanzu dole za a raba. Yusran Kabir tai ban kwana saki uku yayi zahiri gashi ya fada garari yan uwa ya zama darasi. Al'umma yau ga shawara ta kula ka ta zan yi tsokaci. Shi zaman aure sai an yi hakuri sannan za a kai gaci. Karka yanke danyen hukunci kayo saki uku din kaji. Yau gashi ina son matata amma an sama akasi. Yusran Kabir tai ban kwana saki uku yayi zahiri gashi ya fada garari yan uwa ya zama darasi. Ni buri da zuciyata zamana in kare shi da kai ba zan so ce wani ya san sirri na ba Kabiru sai kai. Gashi yanzu dole in auro wani katin da kai babu kai. Mun yi alƙawar ba rabewa amma an samu akasi. Yusran Kabir tai ban kwana saki uku yayi zahiri gashi ya fada garari yan uwa ya zama darasi. Saboda soyayyar da muke Yusra Kabiru ake fada. Kullum soyayyar mu sabuwa a zahiri ba mu yin fada. Muna kaunar junan mu yau gashi shi dan ya zo ya yi rada. Me saki uku ka kiyaye